Malam Ali na manzo yaƙi sai da kwamanda, yaƙi sai da kwamanda. Aliyu na manzan Aliyu Isa Azita ɗan amanar Ahmadu. Wasu na tambaya mai suke yin tambaya, wai mai yasa Allah ya rufa wa ma'alan sirri. Waɗanga ba su da amsa a kubar su da kwana. Kai kubar ne in ci uban sun da sun ji da ilahu. A'a da ibar su da malam ada'ar uwa a gare shi. Shi ya ce mu faɗi mu faɗa kuma kowa ya ji. Da sun shirya mu ma mun riga mun shirya dan mara'ayin waka da mu je biyo aniya. Sai mun ci uban duk uban da ya sake zabi Ahmadu da Wama. Ko da kai dun wa'ane ne ko dan gida wa'ane ne, in ka bata su ba hujja sai mun ci kashin uban. Shekaru 8 kenan kuna ta barin zance, mun yi shiru mun ki tanka ku mun jajirce. Duk haƙurin mu sai da kun kasa yau mun yi ɓace. Masoya na ku yi haƙuri zancen hujja ce, maganar raddi ce duk mai bacin alumin jika shege. Kuna a nufin iya a kauce ai ma ya haukace tun da ba shi da tarbiya. Ba a manya a gidansu kuma ba islamiya, ba su kayan kansu kullum sai kayan shan miya. Sai a waki to duk uban da ya sake bacin a lokacin uban shi ya ara ku ce uban mu a kuke so sakkwatawa. Ba a makwada a amadu so muke so sakkwatawa. Tumbule ke ku sakkwatawa. A'a mu ba a muso ne kwana ya kai da rana. To kowa ya fito a canza, mata sun ce a canza, yara sun ce a canza, manya sun ce a canza, ɗalibai sun ce a canza, kowa a ce a canza, ma'aikata sun ce a canza, 'yan kasuwa a canza, direbobi a canza, ma'alin ya ce a canza, ma'ali custom a canza, matasa sun ce a canza, kowa ya gaji a canza, ba a makaranta a canza, ba a tsaro ma a canza, ba a abinci yunwa ta ka tutu a canza. Kwamandan 'yan a canza Aliyu Isa Azita da manzo ya ce a canza. A muke so sakkwatawa. Ba a makwada a amadu so muke so sakkwatawa. Tumbule kyan sakkwatawa. A'a mu ba a muso ne kwana ya kai da rana. Kwamandan 'yan a canza Aliyu Isa Azita da manzo ya ce a canza. Ku sa sunan tabara, tsare mu shari'i mu tsara, a tsare mu shiga alalura, ko ba a sa so mu dara. Shi fa ma'alan Aliyu tsare shi da masu shari da masu kutun gwila aibun su ya bi su taki. Ahmadun Aluna Ali ya rabu ka ba shi gwamna dan annabi mai usuli. Salati ga Muhammadu manzan mu majjadu, mai sa'ar na abudu mai dutsen ohudu annabi ba. Domin salatin Allah sa Ahmadu ya yi gwamna. A kuke so sakkwatawa. Ba a makwada Ahmadu so muke so sakkwatawa. Kumbule ke sakkwatawa. A'a mu ba a muso ne kwana ya kai da rana. Kwamandan 'yan a canza Aliyu Isa Azita da manzo ya ce a canza. Ina matasa 'yan amana bane yakin ba lumana, dan sun zama 'yan kuna sun hana mu gari mu zauna mu canza diyan lalura. APC canji Sokoto sai Ahmadu, ku taso ku mu canza gayyar na ayyaso ba mu hanya. Sun cuci mutane idan mulki suka yi da gayya, ba ilimi ba abinci ba ne fa a duk masoya. Shi ya sa ma'alai ya ce mu ce Ahmadu ne amsa, Ahmadu ne amsa, zancen da iya a zauna. Ahmadu ne amsa, lakawa sun kafurta. Ahmadu ne amsa, 'yar manu'u na ce ta nuna. Ahmadu ne amsa, ma'alai ya ce mu shaida. Ahmadu ne amsa, Aliyu Isa Azita gamji. Ahmadu ne amsa, alubai su ma'a sun ce. Ahmadu ne amsa, matasa su ma'a sun ce. Ahmadu ne Alhaji Hali sanda gudu. Ahmadu ne ya ce mu ce Ahmadu Aliyu. Ahmadu ne amsa, Anas bi waziri ya ce. Ahmadu ne sarki yaƙin malam na manzo. Ahmadu ne kowa ya shirye yaƙi. Ahmadu ne amsa, dan faɗan ƙarshe za a yi. Ahmadu ne amsa, ba gudu ba a ja da baya. Ahmadu ne amsa, ba faɗa kuma ba hamayya. Ahmadu ne amsa, Aminu sarki ma ya ce. Ahmadu ne amsa, mara ayawa ta ce. Ahmadu ne amsa, ba gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule. Ba gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ke. Ismail shirya da shiri bana yaƙi da gai.
ja da baya sai mun buge tumbule ke Ismail PRO na halin ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ke Yahaya Garba alkanci yi kambu ka shirya ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ke wane karne su ja da kora ai sai su zauce ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ke tafiyar mu gida a gida ce sai Ahmad dan Ali ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ke Madassir ga abu ba a tare maka hanya azai ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ke Suraja Bello Mallir kare shir'i ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule sarki iyakin hali custom kai dai ma ga iya ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule ce da hali custom dan maraye yana tuni ba a gudu ba a ja da baya sai mun buge tumbule sai Alu da Ahmadu insha Allah